biyo al'umma ko daga annabi sai kai to ranka bai kai ya tashi annabi a bacci ba waye kai bai taba biya wani ba dan ya biya za ta ai wala baka ne a aikace shine na biyo al'umman saniyar sunani fa amma kuma wai da ya motsa kafa ana cizon sa maciji ko ba yana ba susan kafa yake ba cizo ne an san cizon sa kisa yake kai tsaye amma wai da ya motsa kafar annabi ya farka a bacci gwanda ya mutu annabi ya gama baccin sa lafiya kalau in ya farka sai ya masa wanka ya masa jana waɗannan su Allah ya zaba wa annabi a sahabbai Allah ji kan dan masu yace wallahi da Allah ya tashi cigiyar ran manzon Allah rayukan halitta ya baje a gabansa Allah bai cigiya ya san inda ran annabi yake sai ya zabi ran da ya fi tsada shi ne na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo zaba sahabban sai yace bayan annabawa da ya baje rayuka sai ya zabo rayukan da suka fi tsada su ne zukatan sahabbai a matsayin sahabbai ba a taba sahabin annabi accidental ba kowanne zabo shi ake yan uwa Abubakar a haka yana zaune kafan nan ya ki motsa ta dan kar annabi ya farka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da dafin yayi yawo a jikinsa ya sa kwalla masu zafi suka zubo kan fiskan annabi sallallahu alaihi wasallama sannan zafin kwallon ne ya farkar da shi ba karaji ba jama'a wai yayi karaji gande ya mutu dan Allah ko wanda da fiye da wannan ina so kowa ya je nitsu ya tuna ka saki maciji a masallaci ka ga al'umma za su a gaban Allah suke fa amma sai abin da hali yayi kuma al'umma na da uzuri su gudu ba komai Allah ba ya yi gudu tun da kaga Allah ya gudu ya san za a gudu haka ne nitsuwan Abubakar da Annabi ya bi nitsuwan mu a sallah ba fa sallah yake ba wai amma da ya motsa kafar Annabi ya farka to gara ya mutu ko wallahi bai taba ga wani wasin ba har yau bai tattawa ne kai karki Annabi da muhimmanci kar a motsa mun aikace da ba a gwada shi ma da ba san me ke koya a zuciyarsa yan uwa Annabi ya farka shi Abubakar lafiya kake ta kwalla haka yace maciji ke ta sara na ya Rasulullahi yasa hannunsa mai albarka mai girma jama'a hannun da in kai mu baya da shi Allah zai ce da ni aka ya shafe dafin nan dafi ya faɗi sannan Abubakar ya aka nuna mujiza ya warke aka fito to da aka iso Madina ni na so mu ɗauki wannan da aka zo bayan fa abinda Ummu Abadin ta gaya mana Allah ya jika alfaza yana yawan ka Ummu Abadin din nan an ga a cikin shiriniya to abinda Ummu Abadin ta zo ta rawaito mana nan da biyayya da cewa yar akuyar nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan akuyar zaki ba mu dama mu tatsi nonon ta tace ai ba ta da nono yunwa ma yasa ba za ta yi yan uwanta kiwo ba kaga ko ne hani ga Allah bai wani ko gara da aka hana ta yunwa yayi rana Annabi sallallahu alaihi wasallam mu izinin ki ko muke bukata yasa hannunsa mai girma nono yazo dama in kaga ba miko ba wanda ya sai mika hannu bai miko bane yana mika hannu nono yazo rannan sai da aka cika rannan gidan da nono tace Annabi sai da ya ba su duk suka sha dan Allah jama'a ka ji wani shugabanci har yau ba za ka ga wanda zai koyi da wannan Annabi sai da ya ba su duka suka sha har bawan Amir dan Fahirata Maula Abubakar amma sai da suka sha suka koshi shi ya sha a ƙarshe haka take sannan ƴan uwa da aka gama sai ya fita da ya iso Madina ana maganan ina za a ajiye ina za a sauki ka yace hallu zimama naqati fa innaha mamura ku saki linzamin raƙumata tana karkashin umarnin Allah jama'a ana tayi da kafir maka su yadda Annabi na karɓar umarni daga wurin Allah suka ce su ba su yadda ba yau ga raƙumar Annabi ma wahi take karɓa daga wurin Allah ba Annabi Muhammadu ba raƙumar shi ma innaha ma'mura ta je wani waje ta sunkuya ta zauna ta miƙa wuya ta yi kuka ya ce hunal masjidi insha Allah nan ne masallaci insha Allah ta tashi ta yi gaba ta je wani waje ana ji yan uwa ta je gaba kaɗan ba nisa ta sunka ta yi kuka ce hunal manzil insha Allah ka ji wani abu na annabi masjid manzil
da ce hunar daru ba hunar manzil saboda masjid. Ka san yadda lafazin sa na zance yake haka Qur'ani ke zuwa, shi yasa har nan maka suka rude suka ce waka ne. Idan yace tabarakal ladzi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ra ina zai ta karewa, ba za ka jinda ba zai kare ba sai ka zo mu bi. Ana ji sai a ci gaba kuma a ce da nu'ara da za a sake dawowa ra a sake koma da nu'ara har kuma ya ci mai da nu'ara Allah rabbul alamin. Yace al-haqqatu bal haqqa wa wajaka bal haqqa, haka dai ba ina neman an maka uzuri bane, in sun rude suna da uzuri gaskiya, in sun rude da balagan Qur'ani ba wanda ya sai ji Qur'ani, in kaga bai rude bai jin larabci. Ana ji yan waye ta hunal manzil insha Allah, kusa da gidan Abu Ayyub al-Ansari. Kowa na ta gidanmu zai sauka don mu ne kawunansa Banu Najjarin, wannan gidanmu zai sauka mu muka sauki malamin da ya taro Mus'ab ibn Umar al-Muqri. Abu Ayyub bai ce komai ba, ya wawuri kayan ne a jikin raƙumi ya runtuma a guje, ana ku tare ya runtuma shi ga gidansa da kayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya Rasulullahi annabi ya ce almaru ma rahani mutum inda kayan zai sauka nan shi ma zai sauka shikenan. To Abu bai da gidansa bene ne hawa daya, ya samu Abu Ayyub al-Ansari ya samu Ummu Ayyub, yace albishirin ki tace goro, yau alherin duniya da lahira sama da ƙasa ya sauka gidanmu. Shugaban halitta ne gaba ɗayanta yau, shi ne yau wuce da masaukinsa. Ka san ko aljanna ka je ba ka samu kamar yadda annabi ya kwana ba, wallahi ba ka samu, ko al'arshi bai kai yadda annabi ke kwance ba. Ta yau abin da ya zo ka gidanmu ke, sai ya ce yanzu ya za mu gidanmu bene ne, in muka sauke shi a sama baki suna yawan zuwa yana hawa da sauka mu wani da shi, in mun sauke shi a ƙasa baya ladabi muna sama yana ƙasa, zai abin yi. Ta ce mu ba shi zaɓi, suka ba shi zaɓi, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ku bar mun ƙasan baya yi saboda tawadu, ya ce ƙasan baya kuma saboda baki. Wallahi da suka zauna a saman nan bi bango suke, ba sa taka rufin ɗaki. Jama'a an ce ladabi ga annabi ko, wallahi ba sa iya taka ruf din, sai dai su rika bi bango in za su je, duk mu'amala ta zama bango ake bi, wai kar su taka daidai nan daidai annabi na tsaye kasa da wuri. Ba su jira nassi ya ce musu sam kar ku yadda ku taka safar rumfa in tana kan annabi ba waladi, ba su jira nassi ba. Dan me al'adabu zauqun, in ga baka da zauƙin to kai katako ne, ba abin da za ga ma sai dai a dake ka da sanda. In dai baka gane ba to sai dai a jaki kenan, sai a ɗan sanda a dake mutum. Ba su jira nassi ba, a annabi ai baka jika ba ya Rasulullah, wane mutum. Wallahi bi bango suke, ba inda nassi ya ce in kuka kuskura kuka taka rumfa annabi na kasar da kun shiga ku, haka suka ji. Jama'a har saman kaba hu Bilal ya taka, amma wai saman inda annabi yake kwance ne suke ganin wannan yayi girma. Da Allah ku duba mun karatu, bayin Allah nan wallahi sai ran da aka gama gina ɗakunan manzon Allah. Jama'a duk nan mun je umra yawancin mu da haji mun ga gidan ko, to sai da aka gina wannan ɗakuna masu tsarki masu albarka da Qur'ani ya ware sura su kutum ya sauke saboda ɗakunan gidan manzon Allah. Suratul Hujurat, Allah jikan Sheikhul Islam wa Sa'adatul Adam ila hujuratin azzama Allah sha'naha bi zammi munadin hawlaha bi dafa'i ila hujuratin tahhara Allah alaha min ar-rijsi wal fahsha wa kulli takha'i. Ana ji masadiru ayatin mawaridu rahmatin biha ar-rawd fiha halla wahyi sama'i mahaqatu anzari sama'i wa multaqa. Ana ji to sai ya zama da aka gama gina ɗakunan annabi ya ƙaura sallallahu alaihi wasallam, aka koma nan gidan inda ake ci. Shau yana Farisa ne fa yake begen wannan ɗakunan yake hango su. Bi Farisa lakin ni aruhu li daibatin kadin zastu wajen inda qurbi liqai ila al-haram al-alim rafi'i manaru ila marqadil mahid dalali ruwa'i. Yan uwa, sannan aka gama gina ɗakunan nan masu albarka, ba wanda yadda a gina ɗakin nan shi ma ba kama hannunsa, dan ya san wurin duk duniya da lahira ba inda ke inda annabi zai rayu kuma zai kwanta. Annabin da kansa kaga girma irin da shugaba ta haka yake ɗiban tubali ana miƙawa,